Mata mutanenmu, mata masu farin ido, ga ɗan banzan roƙo kuma a hana ku a ji kunya mata. Mata zuma ba a shan ku sai da wuta. Mata masu abun bayarwa, dare na ku safiya ta mazajenku. Ku kai mutum lahira ku dawo da shi mata. Ku sha wuya ku yi kuka, ku ji daɗi ku yi kuka. Mata masu kukan da ba hawaye ko tsino. Sannan ku mata iyayen kowa, in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya ɓaci mata. Cikin ku damina gefen ku ciyawa mata. A auro ku dan ana son ku, a sake ku dan takaicin ku mata. Dariyar ku tafi sata ciwo. Ku kira namiji yayanku ku yaye mishi aljihunsa mata. Mazajen ku su yi mulki a waje, su kuma su shigo gida ku mulke su mata. Malami ya bada karatu ya zo gida ku bashi darasi. Mata masu yawo da kujerun zaman su, maza su dau nauyin wasu, su kuma su zo gida ku dau nauyin su. A baku ku rena kuma a hana ku yi Allah ya isa. A bakku ku sakarce, ai maku fada kuma ku yi yaji mata. A kore ku a kuma zo bikon ku mata. Ciyawa ba ta kada ku sai yar yadi mata. Butulu maganin kangararren namiji. A ci da ku, a sha da ku, ai maku sutura kuma gobe ku ce me aka taba maku. A wurin mutum dan kuna son sa kuma gobe ku ce da shi kaddara ce ta sa ku zama da shi. Ku zalunci mutum kuma ku kai karansa. Ku yi laifi a baku haƙuri mata. Mata masu mai da sarki ba fade. Mata dangin Iblis ko Iblis na tsoron ku mata. A ci yau a ci gobe sai ku mata dole a lallabe ku mata in kuma an kiya dare